Idan ba ku manta ba a video namu na baya mai suna 001 HTML mun yi bayani akan code editor inda ake saving file, tags, header, paragraph da sauransu. Da links har da image ma. So yau kai tsaye da mu shiga sabon video HTML tag za mu buɗe. To yanzu gashi muna ƙara kulle shi. Spacing sai mai heading a tsakanin shi. Yawwa da mai heading, mai closing tag na heading, sai mai title tag a tsakiya. Shi ma mai closing shi a tsakani sai mu rubuta website. Mai spacing shi sai mu buɗe body tag, watan inda za mu code din mu kenan a tsakankanin wannan tagin. Sai mai closing body tag, sai mai spacing. To duka coding dai zuwa tsakanin wannan tagin ne. Za mu iya saving file mu ma yanzu. Save as home.html. Shi kenan mai saving shi akan desktop. Bari mu je mu nemo shi akan desktop. Yau gashi na a gefe mai double click akai browser zai buɗe. Gashi browser ya buɗe. Yanzu ba komai saboda mun yi coding komai a tsakiya ba. Kun ga tsakiyar body ba komai, so bari mu nuna komai ba. Yanzu bari mu style din body din. Bari mu sa mai background color. Background color gray. Shi mai save in file mu je mu yi refresh browser. Babu wani effect. Mun yi mistake maybe. Okay, ban sa key ba a tsakanin background. Refresh gashi na yi effect. So kun gani sai mu fara daga wannan tag kenan. Bari mu ce p tag. Bari mu ci kulle wannan tagin. Bari mu ce I am color red. Bari mu copy in wannan element mu yi paste saboda mu yi save time. Mu yi save. Na mu canza wannan daga baya saboda muna so mu bashi different color. Wannan color bari mu bashi maroon. To yanzu za mu canza ma sauran tagin dukansu. Mu yi refresh. Gashi rubutun ya fito amma ba mu sa style ba saboda shi yasa colors din ba su yi apply ba. Bari mu sa style a nan. Equal to double quotation color red. Wannan ma mu bashi style. Equal to double quotation color blue. Shi ma third element din nan mu bashi style equal to color maroon. Shi mai saving file mu zo mu refresh browser. Gashi nan sun dauka effect. Kowanne ya zo different color din shi saboda attributes din ma daban-daban ne. Yanzu za mu iya ƙara style a cikin kowanne attribute a nan. Bari mu sa wani style din font family. So akwai font family ana ce mai Haruni. Second element ma font family. Bari mu bashi chila. Third element mu zo shi ma font family mu bashi elephant. Akwai wani font ana kiran shi elephant. Mu yi saving file mu je. Ya dauka effect. Kun gani kowane element ya zo da different font style din shi. So bari mu koma wani style kuma da mu kara a yanzu kenan. Bari mu je text size. Bari mu ce 20px. Second element shi ma mu je mu bashi size din shi. Atan text size. Bari mu ce 25px. Third element shi ma mu je mu kara mai girma. Mu ce text size. Mu ce 30px. Mu yi saving file mu je mu ga effect. Refresh browser. No, mun yi mistake. A maimakon text, a maimakon font na rubuta text. Font size ne, sorry ba text size ba. Font size. Wannan ma font size. We refresh. Gashi na dauka effect. Kun gani kowanne girman shi ya sha bamban saboda attribute din masu sha bamban. So wani style mu kara bari mu ce text align. Bari mu align in kowanne attribute ya zauna a gefen shi bangaren shi daban. Wannan mun bashi left. Second element mu ce text align. Bari mu ce right. So third element shi ma mai align in shi amma shi this time around mai align in shi zuwa center. Align center. Sai mu save file mu yi mu je mu refresh browser. Gashi na dauka effect. Kun ga wannan ya zo left, wannan center align. Gashi shi kuma wancan ya zo right align. So mu koma kan code editor mu na miya. Yanzu bari mu je wani sashe na biyu watan text formatting. Shi ma dai still lami amfani da paragraph tag ne. Closing paragraph. So space sai mu sa bari mu fara amfani da bold
text. Bari mu copy wannan element mu yi paste saboda mu save time for the sake of this tutorial. Mu yi paste za mu yi like kamar 5 haka. So sai mu cancanja wayannan tagin B watan bold tag kenan. Shi kuma wannan na biyu strong watan strong tag kenan. Shi wannan na uku mu mayar shi subscript. Oh sorry, short in shi ake sub ake rubuta ba in full ba. So wannan mu rubuta superscript, shi ma short in shi ake zuwa sub. Shi wannan shi ma mu rubuta emphasize, shi ma na short in shi ne zuwa emp wata m. So bari mu cancanta rubutun kan mai nisa mu zo mu confuse. Emphasize text. Wannan superscript space wancan subscript strong. Da mu ƙara pasting elements, akwai saura wanda za mu ɗan ƙara saboda ɗan ƙara faɗaɗa bayanin. Mark mutum mark, shi ma wani mu canja shi zuwa mark. Za mu ƙara pasting wani small text, shi ma wannan sorry wannan small. Na je za mu ƙara pasting wani element deleted tag kenan, amma na shorten shi zuwa del kenan. So na ji wannan shine last element wata insert kenan, inserted text. Sai mu canja shi wannan zuwa sai mu save file mu je mu refresh in browser mu ga effect. To gashi nan sun fito no, amma not in that organized. So dan mu yi introducing wani tag na break tag kenan watan br, saboda kowanne mu yi break in shi zuwa line shi na daban, ya fara akan fresh line. To shi tag in kawai da ake introduce kenan br ɗin tag br closing tag br. So br save and then refresh the browser. Yeah, kun ga effect ɗin ga text dukkan su nan ga sun fito, ga emphasize ga strong. Yeah, ga sunan dukkan su superscript da subscript ba ɗaya bane, haka bold ma da strong ba ɗaya bane. Ga highlighted text za ku ga ya highlighting shi da wani color, ga deleted text, ga inserted text shi on the line in shi kenan. So duka wayannan tags din kenan. So gashi nan duka da effect kun gani a cikin web browser mu. So video namu ne yau kenan, ku kasance tare da mu. Kar ku manta ku danna subscribe, ku danna like, sannan ku danna share, ku danna ƙararrawa.